Allah ya biya sauraba a mutane wai sai ki gan su ba kudi aje an zauna su ne tin a zauna ana shaye-shaye ni fa irin wayannan da zan gan su ko bari ki jin fada miki kai baba ga wasu banan sun karu sofa kai a yau sama da su kawai wayancan ai za a karu da sanna ai fara da ku Allah ku ya kuri. Dan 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 Allah ku ya k